Yadda na dinga lalata da ɗan ciki na don ya haifa wa sabon mijina cewar wata mata. Wata mata ta fallasa yadda ta ɗau tsawon lokaci tana lalata da ɗan cikinta don kawai ta haifa wa mijinta sabon ɗa, a yadda da jaridar Lip ta rawaito. Matuna Aguwa mai zama a Yalwata cikin jihar Nasarawa ta rasa mijinta na farko ga harin makiyaya a arewacin Najeriya bayan ta haifi namiji a aurenta na fari. Inda daga baya ta sake wani auren bayan shekaru da mutuwar mijinta, sai dai ta fuskanci matsalar rayin haihuwa da mijin nata na biyu, Mr. James. Bayan shekaru 6 da aure ba haihuwa, Matuna ta fara fuskantar tsangwama daga mahaifiyar mijinta da mijin nata ta hanyar yi mata barazana akan ko dai ta haihu ko kuma a raba auren, kamar yadda labarin Hausa ta rawaito. Mijin Matuna ya yi barazanar ƙara aure, wanda hakan ya jefa ta a matsananciyar damuwa saboda yadda ita da mijin nata suka haɗa kuɗi suka gina gidan da suke ciki, kuma kasanta ya fi yawa. Matuna ta yi ga damuwa ganin yadda ake ƙoƙarin kawo wata mata a gidan da ita da mijinta suka gina. A dalilin haka ne Matuna ta yanke shawarar yin lalata da yaronta mai ƙananan shekaru, wanda ta haifa a aurenta na farko, don ganin idan za ta iya haifa wa mijin nata ɗa. Mun yi aure sama da shekaru 6 amma ba mu samu haihuwa ba saboda matsalar daga mijina take, kamar yadda rahoton likita ya nuna. Sannan na yi jita-jita akan yadda yake shirin ƙara aure saboda na gaza haihuwa mishi ɗa. Matuna ta bayyana hakan a jaridar The Nation. Matuna ta bayyana manema labarai yadda ta yi gwaji da kanta tun da mijin nata ya ƙi gwada, inda sakamakon ya nuna babu abin da ke damunta a lafiyance. Don tabbatar da ita ba juya ba ce, ta yanke shawarar yaudarar ɗan da ta haifa, ɗalibi a Akwangwa, don yin lalata tare da jan kunnen da ya bar hakan a matsayin sirri. Ta bayyana wa jaridar The Nation da asirinta ito. Tun da ya ƙi yarda mu je asibitin a duba mu, yana cewa babu abin da ke damun shi, na yanke shawarar fahimtar da ɗan yaro na wanda ke da shekaru 11 da kacal kuma ya yanke karatu a Akwangwa. Ina kai masa ziyara akai-akai, yana zama ne a wani gida tare da 'yan uwana, inda nake zuwa wani lokacin wurinsu musamman ƙarshen sati da bana zuwa kasuwa. Maganar gaskiya na yi wahalar soyayya da ɗan da na haifa, amma halin da nake ciki ne ya tilasta ni. Ina buƙatar tabbatar da idan zan iya haihuwa. Na san mijina ƙwarai, idan ya fahimci ina lalata da wani mutum a waje, hallaka ni zai. Yawancin lokaci ina ƙoƙarin ziyartar ɗan nawa ne a Akwangwa. Idan na gama al'ada na yanke shawarar fara ƙaunarsa tare da jawo jikina. Mun samu kusanci matuƙa, hakan ya yi sanadiyar fara lalatar mu. Ta ce wata rana na kai mishi ziyara bayan na gama al'ada ta misalin karfe 11 na dare, na riƙe hannun shi tare da zama kusa da shi bayan yin lalata da ɗanta a watan Janairun shekara ta 2022. Bata ga al'adar ta ba, yayin da gwajin da ta yi ya tabbatar mata da tana ɗauke da juna biyu. Sai dai bayan ta sanarwa mijinta, ya zarge ta da rena mishi hankali, inda ya tuna mata cewa sun ɗauki tsawon watanni 3 ba tare da sun sadu da juna ba, sannan ya musanta yi mata cikin. Mr. James ya zargi Matuna da aikata zina, sannan ya yi barazanar hallaka ta. Hakan ya sa ta fallasa yadda ta yi lalata da ɗanta. An tuhumi ɗan Matuna, inda ya tabbatar da yin lalata da mahaifiyarsa. Matuna ta bayyana manema labarai cewa ni ba sakaryar mace bace, kawai ni mace ce wadda ke ƙaunar mijinta matuƙa kuma ba na son ɓata mishi rai ko rasa shi. Na yi hakan ne don tseratar da aure na, saboda yadda na samu labarin yana son ƙara aure bisa shawarar da iyayen shi suka bayi na cewar matarsa ta biyu za ta zauna a ɗaya sahin da muka sha wahalar ginawa tare. Na yi hakan ne don haifa mishi ɗa da kuma dakatar da shi daga ƙara aure. Ƙarin auren shi alama ce ta korata daga gidan, hakan zai sa in rasa abin da muka sha wahalar tarawa tare. Dubi shekaru na, kullum tsufa nake, amma mijina bai shirya magance matsala ta neman lafiyarsa ba. Mijin Matuna ya tsaya akan bakarsa na kin amincewa da cikin da ba nashi ba. Hakan ya sa ta ji tsoron mijin nata zai iya hallaka ta, inda ta bar gidan. Sai dai ta ce tana da niyyar neman lauyan da zai tsaya mata kan gidan, tunda tana da kaso mafi yawa wajen gida gidan, kamar yadda ta ce. Ba zan zubar da cikin ba, sai dai zan bari in haife shi, saboda na daɗe ina neman haihuwa tsawon lokaci. Ba zan bar shi ya tafi haka nan ba, cikin ɗana ne. Yanzu mutumin yana barazanar hallaka yaro na saboda ya ɗirka min ciki. Dole in fitar da ɗana daga Akwangwa in kai wani wuri don tsiratar da rayuwarsa. Dalili shine saboda ni ce na sake shi cikin wannan sarƙaƙiya, dole kuwa in kare shi. Mijin ya yi Allah wadai da halayyar matarsa, har ya kaɗa baki ya ce ta yaya za ta bar ɗanta ya ɗirka mata ciki sannan ta yi ƙoƙarin maƙala min. Ya za ta yi haka? Hakan ya fusata ni ƙwarai. Amma idan ta shirya tafiya ta tafi mana tare, muka gina gidan, duk abin da take so, ba ni da matsala da haka.